Masu sauraronmu barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa hukumar alhazan Najeriya wato NAHCON ta ƙara kuɗin kujerar aikin hajjin bana ta shekara ta 2024. Hukumar ta sanar da cewa duk wani sabon maniyyaci daga arewacin Najeriya wanda yake son biyan kuɗin kujera a yanzu zai biya naira miliyan 8,254,466. Tirƙashi kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji dalilin da NAHCON ta bayyana a matsayin abin da ya sa aka ƙara kusan miliyan 2 akan da farashin da aka fitar, wato hamma wasu alhazan suka riga suka biya. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Haka zalika ka danna alamar like domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Hukumar alhazan Najeriya NAHCON ta ƙara farashin kujerar aikin hajjin bana da naira miliyan 1,918 da naira 32, inda ta baiwa maniyyata wa'adin zuwa ranar 28 ga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki ta 2024 su biya cikin kuɗin. Mai magana da yawun hukumar Fatima Sanda Usara ce ta tabbatar da hakan a wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi. Hukumar ta NAHCON ta ce an samu wannan ƙarin ne sakamakon ƙaruwar farashin dala a Najeriya. A baya dai, hukumar ta NAHCON ta saka kuɗin aikin hajjin bana kan naira miliyan 4,900, lamarin da ya sa aka yi ta kokawa da hakan. Sai dai a halin yanzu ana buƙatar waɗanda suka biya kafin alƙalamin na miliyan 4.9 su biya ƙarin miliyan 1,900, wanda hakan ya kai jumlar kuɗin kowanne maniyyaci zuwa miliyan 6,800. Haka kuma hukumar ta baiwa maniyyatan zuwa ranar 28 ga watan Maris su biya wannan cikon. Sai dai a wani ɓangare kuma hukumar ta sanar da cewa duk wani sabon maniyyaci daga arewacin Najeriya wanda yake son biyan kuɗin kujera a yanzu zai biya naira miliyan 8,254,464. Sai kuma sababbin maniyyata daga jihohin Adamawa da Borno za su biya naira miliyan 8,225,400 wato da 64. Sai kuma 'yan kudancin Najeriya za su biya naira miliyan 8,454,464. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraronmu, wannan shine wato dalilin da hukumar NAHCON ta bayyana a matsayin abin da ya sa suka yi ƙari akan wato kujerar hajjin bana. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ƙara horewa al'umman musulmai domin su je su sauke wannan farali wanda yana ɗaya daga cikin wato shika-shikan musulunci. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ba mu iko da damar zuwa mu sauke wannan farali yayin da kuɗin aikin hajjin yake ƙara ta'azzara, yake ƙara tashi. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wannan hawa farashi da ake ci gaba da fama da shi ta kowane fanni a Najeriya. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka Sahihiya Hausa TV. Haka zalika huta lafiya, bisalam.